interview mu a yau shine ka yi sauri nawan. DJ AB bashi ne fa lilbi sai a cikin waɗannan jaruman ne za mu interview mu ta gasar waka. Ina rago jama'a gari. Yauwa saboda haka idan har ba da ma DJ AB bismillah. Kai da ni ma sai an duka arewa da kudu ai an sanni zuwa ake da gudu in an ganni hip hop DJ AB kai wai DJ AB ina zuwa na ga wannan salon ba shi mu je zuwa. ingantaccen iyali nake so Allah yin zan samu ina so kai gaskiya ne bash gaskiya ne bash kana yi fa to yayi bash ina zuwa yawa lilbi mu je zuwa. Kamance nayi gamo da wata gilli ni na zaci yar kirki ce dan na ga fuskanta da kyalli bakar lilbi gaskiya ne lilbi ce kai ma dai ka ce ne ba dai za a yi babu kai ba to yayi DJ AB na dawo kanka. Baba ta samu bakin ciki gasu cikin mu ni ne bakin ciki in ma zaba za ta yi na san ban ciki kai gaskiya ne DJ AB to yayi DJ AB kana da maki 30 yawa bashi ne bashi mu je zuwa. gani ta harbe ni da kyau ta ma zuciya na mun sini na ma zai yiwu raba hanta da gudan jini abun da kika mu gaskiya ne bashi tafiyan nan babban cewa a arewa international ba dai za a yi babu ku ba to yayi bashi kana da maki 40 yawa lilbi mu je zuwa. irin wannan abun an saba mace ba ta ce ma wash baka ansa ba haka wata ta baka waje cikin sa kai lilbi gaskiya ne lilbi to congratulations welcome yayi kana da maki 35. No.